Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko da yaushe da ni ne naku Ɗahir Idris Kadayi. A yau na kawo mana wani bidiyo yadda za ka yi editing na hotonka. So za mu yi amfani da wani application ne mai suna Remove BG, wato Remove Background. So zan aje muku link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description ɗin bidiyon nan. Idan ka danna description za ka ga link ɗin, sai ka shiga ka yi downloading ɗin shi a Play Store. Idan ka yi downloading sai ka shiga ka buɗe. Idan ya buɗe zan nuna maka tun daga farko har zuwa ƙarshen yadda za ka yi aikin. Za ka ga na ɗaura hoto. Idan ka ɗaura hoto za ka canza background ya yi kyau ya koma sai yadda ka zaɓa wani irin background za ka sa, wato allon baya kenan. Idan ka sa sai wanda ka zaɓa, idan ka ga ma kyau sai ka yi saving da shi. Kaga hakan zai sa ka dinga gyara hotunanka suna yin kyau. Idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma da Allah ka taimaka ka danna min subscribe, ka danna min alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yanda duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. Na gode. Da haka kawai mu fara aikin. So bayan ka ɗauko application ɗin, gashi nan kamar haka yadda kuke gani, ina muku alama gashi nan kamar haka. So sai ka shiga cikin application ɗin ka ɗan jira ya buɗe. Idan ka jira gashi nan kamar haka, wato nan gurin yadda aka rubuta upload image gashi nan, wato wannan kenan. A nan ne za ka shiga ka danna. To in ka danna sai ka bashi allow na farko kenan, sannan ka bashi allow na biyu, zai kai ka. So sai ka zaɓi wani guri ne za ka ɗauko a hoton. To ga gallery ɗinmu nan kamar yadda kuke gani, photos. To sai mu zaɓi wani hoto ne a cikin nan muke so mu mishi wannan editing, mu canza background a cikinsa. So yanzu za mu ɗan duba wanda ya fi yadda kuke gani. So sai mu zaɓi guda ɗaya a cikin wayannan. Idan ka ɗauki guda ɗaya zai dawo da kai. So gashi nan yana preparing upload yadda kuke gani kamar haka. So za ka ɗan jira yan wayansu sakan, gashi nan kun gani har ya riga ya wuce ya kawo mu nan gurin. To abin da za mu yi a nan shine za mu yi editing. Sai ka wato duba a ɗan saman hoton gashi nan wani arrow ya kalli ƙasa yadda kuke gani kamar haka. So sai ka danna shi. Idan ka danna shi, bayan ya kawo ka nan sai ka shiga wato preview yadda kuke gani number 1 kenan. In ka shige shi, kana shiga zai wato yi loading ya kawo maka adadin background ɗin wanda kake son ka sa. So idan ya kawo ka nan sai ka duba wanne ne ya dace kake buƙatan ka yi amfani da shi wajen gyara hoton naka. To a cikin wayannan ɗinnan da kuke gani, za mu zaɓi guda ɗaya gashi nan mun sa. Za ka iya yin zooming ɗin hoton ya koma ƙarami, sannan kuma za ka iya jawo shi ya koma babba kamar yadda kuke gani. Na yi zooming na kuma jawo shi. Idan ka jira yau abin nan, sai bayan ka zaɓi wato background sai ka danna wannan arrow gashi nan da ya kalli ƙasa. So idan ka danna shi zai ɗan yi preparing image for downloading. Sai ka wato shiga wannan na ƙasa mai arrow wanda ya kalli ƙasa inda aka sa download image. Idan ka shige shi yadda kuke gani zai kawo ka kan gallery naka na wayanka. Sai ka jira ɗan yi searching, ya yi refresh ya huce. So idan ya kawo ka nan gurin ka riga ka gama aikinka, ka yi downloading, ka yi saving ɗin hoton. So yanzu kun ga yadda hotona ya koma ya yi kyau sosai. Sai ka yi baya. So idan ka yi baya shikenan ka riga da ka yi downloading ɗin wannan hoton. To yanzu abin da ya kamata a ce mun yi a nan, sai mu je in nuna muku shi hoton da muka yi aiki a kansa. Sai mu shiga wato photos, ma'ana gallery ɗinmu. Sai mu duba mu abin nan, mu ɗauko wato hoton, mu dubo hoton da muka yi gyara a kansa. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga ya sauko. Kun gan shi, wannan shine hoton gashi nan kamar haka. So sai ka shiga
bayan ka shiga za ka ga yanayin shin aikin da ka yi ya yi kyau. To gashi dai yadda kuke gani, za ka iya zoom ka abin nan ka gan shi sosai. So na gode ni ne dai naku Haɗari Idris ka dage. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, ta yanda duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku a cikin gaggawa. So idan kuma za ka yi hoto ne yanzu kai tsaye, so bayan ka dawo application ne ka shiga upload image, wato sai ka shiga wannan kyamaran. Idan ka shiga kyamara yanzu kenan za ka ɗauki hoto kamar yadda kuke gani. Za ka juya kyamara, to yadda kuke gani gashi nan ina wato ma'ana selfie. Bayan na saita adadin yadda nake so, kun ga dai a jikin bango nake a zaune, wato sai ka danna good yadda kuke gani zai kawo ka nan. Shi ma za ka iya idan ka jira ya ɗan yi uploading, shikenan za ka iya canza mishi background kamar yadda muka yi ɗazu. Wato sai ka danna wannan alama kamar haka, sai ka shiga preview yadda kuke gani, wato number 1. Idan ka shiga number 1 yadda kuke gani yanzu, za ka ɗan jira ya yi searching. Bayan ya gama wato loading image, shikenan sai ka zaɓi adadin wani kalan image background kake son ka yi amfani da shi. So gashi nan muna jajjawowa kamar yadda kuke gani. Za mu zaɓi wanda zai ɗan dace da gurin kuma zai dace da hoton yadda kuke gani kamar haka. So idan ka ɗan jira, ka riga ka ɗaura hoton a wato background kenan. To kamar dai yadda muka yi wancan, shi ma a haka za ka tafiyar da shi. Wato za ka danna wancan alama mai arrow wanda ta kalli ƙasa kenan. Idan ka danna shi sai ka ɗan jira in yau abin da ya yi preferring, sai ka danna download yadda kuke gani kamar haka. So in ka danna download, shikenan ka riga ka yi saving wannan hoto da ka yi mishi editing, ka canza mai background yadda kuke gani kamar haka. So na gode ku kasance dai da ni a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Na gode.